Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Na kira ka sarki ubangiji na me iya min kuma dare da rana tallafa min Allahu kaliki na in yaba sa kuma in kara kiransa sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Tira aminci Allah ka yi daɗawa gun ma'aiki mu zan mu ɗanawa abun faɗin mati sarautawa shi muke so shi ne muke yabawa kullum. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Mai masoya sarki uban mutane ba kamar ka wallahi a yakan ne duka tarau na kere uban gidan ne alhajinmu Bashir Allah kiyaye sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Aljanna kake babanmu mai masoya kai muke so wallahi babu ƙarya mun rike ka ba ma biyar su shanya baba kenan Allah ya taimaka ma sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Daga wurin doki ai bai kai barewa ko adashi zaki yana kulawa shi ya zama sarki gunsu ba gazawa kaji baba ai dole in kira ka sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Mai mutane mai ɗimbu na masoya mai gazawa yana yawan biyayya ya bi iyaye kuma ko babu ƙarya har da asu ita ta kai su wannan sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Mai baranda to zo ka ɗauki silke sun kiran ka sannan ko kayi aiki ka kula su ko suna ta waige sannu baba Allah ya taimaka ma aiki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Ni ne Abdul mai farin jinin masoya na bu baba layi babu karya ma kamar ka ai dole in yaba ka sannu turmin zakar gida kulawar kowa. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Ni ne auta ai dole in yaba ka na yaba ka babanmu ba kalar ka ko a kyauta babanmu ba ya taka Alhaji Bashir Allahu ya gada ma girma. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Kifin ruwa ka zarce duk magauta yan adawa mun ba su duk karata Alhaji Bashir babanmu je ka huta kai nuwa ne da shi ne rabu baba. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Alhaji Bashir ni da kwana rike ka ko a kyauta babanmu ba kamar ka ni auta Idrisa na yaba ka je ka baba Allahu ya rika ma sarki. Alhaji Bashir na tarauni mai masoya na yaba ka yi dole in kira ka sarki. Mu ko baba muna shirin kiran ka ga mu ga ka mu ko ba ma barin ka mun ma hanyar ka dodar muna yaba ka ni da auta Abdul